Ilang kwana? Ai ranki dade, ai kurma ne. Na fara. Jimbiya tana gaishe ka. Ah! Ranki dade, na kwana. Magajin sarki. Magajin sarki a kasan nan mu muke farantawa mu muke bakantawa magajin sarki ne ku zai kashe Abbas ina jin dadi idan Yarima yana aikata irin haka shi zai nuna cewar zai iya rike kasan nan saboda me zaka aika aje a kashe shi magajin sarki a kama kowace daya daga cikin su ai mata bulala biyu sannan a fasa tuluna Allah dan uban ina fata ka koyi yadda ake shirye makirci idan na sha'anin mulki zan iya karban kowane umarni daga gare ki amma banda na hana sare kansa har shi babu wani mahaluki da zan ragawa bana tunanin ƙara rayuwa a bayan yau ɗin wai me yake faruwa ne nini idan aka faɗa maka labarin abin da yake faruwa kai kanka sai ka dimoti me ya kawo wannan cikin gidan nan har da rike hannu kuna musabaha da shi kai zani musabaha ba shi ba musulmi bane musulmi bai san mulki ba idan baka cika shi ba kirrata ba kaka sake ni ragowar hannun in yaso kai kuma ka dauki ragowar magajin sarki